taken ki ne na ɗauko taso sarauniyata kin ji biyata na baki rayuwata kin zamto jinin jikina kin jira shidata na baki rayuwata kin jira shidata soyayya muke da ke in na tuna da ke wani daɗi nike ta ji birni na zuciyata mai kyau da tausali mai kaifin hankali kun jira shidata ko jita idan na ɗauko in har zan kaɗata sunan ki ne a raina shine nike kira taso sarauniyata na baki rayuwata to karki shan take soyayya da ke muke kullum ina buƙatar kin jira shidata so ne nike na ganki kullum ina buƙatar kallon ki ne a raina sai dai a ce da ke ni bakin nan gabana da kina gabana dakin ga dariyata har ma da murmushina mai kwantar da hankalinki ni zane baki mulki tamkar diyar sarauta kin jira shidata na san kina a raina shi yasa nike ta sanki kullum nike tunaki har ma zani baki mulki yaƙi zani yi a kanki ba wanda zai hana ni kin jira shidata ni zani baki komai har ma da rayuwa na dacin masoyiya mai kyau da gyalgyali ko da cikin gawaye ta kwanta yayi daban kun jira shidata mai kyau da hankali kamannin ta zai wuya kun jira shidata komai nike a raina in na tuna da ke nishaɗi yake ta zo halama in ringa yin